S'il vous plaît. Gano Furia, Des dons pour l'État, la Nigélec. Avec la Nigélec, le courant passe. Nous sommes là. Le seul échec de la où le représentant. Yanzu da su sun shigo. Sauran mutanen su ba da. Kowa ce ta masu rai dukkansu. wallahi Saboda haka suna da minti biyar da kokowa. Har an bushe. Gadar sun duka tsakanin su. To, Abdullahi Habibu ne mai na marabula. Da Zakiru Zakari da tawa mai da marasha. Wallahi. Dan kuru da ne mai. Abu Ibrahim ka ce. C'est ça. Abdullahi Habibu kai. On n'a pas regardé le contenu. Shiga zai. Vous prenez un sac de sucre. akai a basin gayo zabi fa ku ja ta gagona Les chefs de la délégation ou la représentation, c'est la Nigeria qui offre à chaque région un sac plein d'objets. Voilà, les chefs de la délégation. Ani yanzu ta koma a lissahi take. Abdullahi Habibu Sai da sai zaku ba garaje. Saboda ta kai wani matsayi ko yanzu an fara nisa. Ba ta son garaje. Shi dai ko ba da komi ba Abdullahi Habibu. Alhaji Hamza Abdu President. Grand Premier Sultan da Charba shiga. Idan shiga na yanzu da restaurant ke. Amar ba kai Ya toge. lokacin na rabo la saba ino commencer Sai sa sabon shi. Dogon na zafiye. Kwarai. da Yakuba da Muyan To! arbitre ne ya tun dora harko ne wani yaran arbitri ya yi busa kun yi minti biyu na kokowa cikin karanku na farko na minti biyar muna tunasar muku da cewa dukkansu masu rai ne wallahi ni car haube ne To walla. A yanzu dai ga ta yi ɗarmu. Tsakanin Zakiru Zakari sun bai mono mango na tawa. ya muna tare da director regional king difa su ne kan wallahi 37 seconds idan ina Habibu da tawa. Wadan. Abdullahi Abdullahi. Kada ba ni ya kashi. Zakiru Zakari Ya shuya. na tawa Ya shuyawa. Abdullahi Habibu Aka tattace. ya Yame and 2 minutes 37 seconds Wala kada ba ni ya kashi. Bello Ya shuya. ya da san ko da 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 ya ba no kose Saboda kowa bai zai zai ga giya don ya kare ya zo. Sulaiman da ko da sai mu Dole ya nemi duk yadda zai yi ya samu kusawa aka da rubu san gada inda rabo ya kada. Alhaji tabbatar da ka garba da fogolo mai agoga gani sai Hamza ce da sunan kungiyar da yake jara.